Salam sweetie, azurfa nake so mai kyau dan Allah. Ok, azurfa wace iri kike so? Mai dutse nake so. Ok, zan nemo miki insha Allah. Wani size kike sawa? A'a, kowane size ma, saboda ba sawa zan yi ba. Maganin mutanen ɓoye za a mun. Mutanen ɓoye? Aljanu ba kenan? Ya na ji kaman ka tsorata. Ai ni nawa ba masu kisa bane, sai dai su ma mutum dukan tsiya. Tabdijan, ni faran nan ma fa kin ce ba kya so na. A'a, ni fa ban ce fa bana son ka ba, cewa nai ka daina kula wasu matan. A'a, ni ba haka kunni na yaji ba. Ji ne kin ce ba kya so na, ba kya son gani na. Saboda haka ni kawai na ma barki lafiya. Sai an jima.